cikin ofe. In kana da ofe kai ma za ka iya zuwa ka gwada sa'a ka, idan Allah ya taimaka za ka yi samu tun daga 1000 har zuwa 10,000 kyauta, amma ya danganta da sa'an ka. Loki ne ga sun sa ma wani loki spin za ku yi. To bari nuna muku daga bayan da za ku shiga idan kun shiga ofe din naku. Amma muna roƙon kafin nuna wa, idan wannan shine farkon zuwa kwanan channel ta mu, da Allah ka daure kai mana subscribing, idan kuma bidiyon ya burge ka yi mana liking, ka yi mana share. Nagode. Yawa kamar ne zai kawo kanan shafin, abinda za ka yi in ka shiga ofe ɗinka, fuskar ofe ɗinka za ka ga wannan gurin. Idan ka ga wannan gurin to naka za ka iya yana sa join ofe 5 year quick win up to 10,000. to sai ka shiga, kuna shiga kansa zai shajin da ku, sai ku zo gurin naka sa wannan join din nan kamar da ka gani nan, sai ku danna join. Wannan join zai kawo kanan shafin. To tambayoyi ne ga sunan dai, amma mu da yake already mun riga mun san tambayoyin, bari kawai mu cicike, sai ka cike nan amma kai mai tiga abinda za ku kenan, sai ka danna submitting. kun ga sa correct, sai ka danna next na gaba. Nan ma tambayoyin ne abinda za ku zo ku sa, wannan ne amsa, sai ku danna next. Abinda gaba ka kara danna next, sai ka zai kawo kanan shafin shi ma nan ga dai amsar nan, sai ku danna next submitting. kun gani nan ma ga amsa nan number 1 din nan, sai ku danna next. kun ga correct, sai mu danna nan kuma sai ka zo ka cike su gaba daya kawai abinda za ku kenan, sai ka danna next. yawa nan ma completely ko cike su kamar da kuke gani yanda nake muku gurin next. wannan next gaba nan, sai ku zo gurin nan gaba next. yawa ka bi step by step yanda ne nan domin ka gani in Allah ya taimaka samu 10 sai ka kara dan next ne, ku zo gurin number 1 din shi ma next, sai ku dan next anan, sai ka dan nan gurin next shi ma na wannan kamar da wanda nuna muku nan za ku je ku yi tikin fa, sai ku yi wannan yi correctly zai wuce da kai kamar da gashi mun gama. To a nan guraren ne kun gani za ka iya samun 10,000, 1,000, naira 100, naira 20, naira 10, naira 5, naira 2. Thank you. Duka dai ya danganta da abin da ka samu a ciki. To Allah ya taimake mu, kai ma ka je kai naka. To bari mu danna namu. Allah ya taimaka. Yau ga nan za mu danna. Yawa wanda to kuma da gani wannan ga ya samu dai thank you, ya samu dai only one chance, kuma sau ɗaya ake yi dai. To kai in kai za ka iya samun fiye da haka ma dai. To Allah ya taimaka kuma yadda ya gani. To idan ka ci daɗin kallon bidiyon nan kai muna liking, idan kuma kai masa subscribing ka daure kai masa subscribing. mu dai gashi mun danna ba mu riga da mun samu wani gaskiya. To kai za ka iya zuwa ka samu, za ka iya samu ko nawa ne gaskiya. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa kamar da ya gani. kamar da gani nan already gashi sun riga mun yi amsoshin ne. To ya danganta, idan ka ci za su baka da abin da ka ci za su baka gaskiya, za ka gansu akan balance ɗinka. Allah ya samu dace, Allah ya sada mu da rabo da yawa mai amfani.